magana kuma sallah da malam Sa'idu Mai Kwano yayi wa malam Albani, wannan wani abu ne da Allah ya kaddara haka zai yi. Ina fatan fahimta, ba an yi bane saboda mene, saboda cewa wai shine fa kowa ko kuma shi fa kowa sanin manhajin salafiya ko dan menene. Ina da tabbacin ɗaliban Albani mu kenan da a ce yanzu ne za a jinaza Albani ma salla alaiha illa tullabu, ba wanda zai mai sallah sai ɗaliban shi. Amma kai a gware ke sai aga kawai to shikenan tunda shi ya zo da wuri kawai shikenan a sa shi mai sallah. Ina fatan fahimta, tunda ya samu ko ya zo, wannan shine to sallah kuma shikenan sai ta hukunta sai a dan yin Albani sallah shikenan sai ta zama dalilin ruguza shi Albani da awar da yake da komai da yake karantawa. Waye zai da wannan abun? Ka gama rayuwarka kana karantawa sai wani ya zo maka sallah sai rusa duk abin da kai. Akwai ɗaran daidai da wannan maganar? Ina fata an fahimci wannan abun. So wannan maganar sallah to kuma me yasa suke kawo maganar shi Albani sallah? In sun yi da cewa Albani dan bid'a ne, ba khawarije ne, ba wane ne. Ana dan bid'a sallah ne? To shi ma Mai Kwano a ka'idojin ƴan madakila shi ma ya zama dan bid'a kenan. Wallahi ta'ala shi sa wani saurayi na ji shi daga Mina yake cewa shi ma Mai Kwano mumayyi ne. Wani yare ne su ke kiro suke faɗa kansu mumayyi ne saboda lazimi shi ne in har zaka ce wane da wane ƴan bid'a ne saboda sana kaza, to ai ya kamata ka hada da malam Albani shi ma yana yin wannan abin, kuma ka zo kai mai sallah kuma kana yaban shi, kai ma ka zama dan bid'a kenan. Da a ka'idar shi ne ba a yi ban dan bid'a, in kai ba ka zama kai ma dan bid'a. Wannan abin da ogan sai yasa suke nan shi ne malam mai sunan shi malam Al-Madakali din nan. Ina fata mun fahimta, to su ma lazimi Mai Kwano zama dan bid'a kenan a wajen su. Dan haka barka ji wannan tafiya, ina wani siya ga ɗaliban duniya na musulmi wallahi su bar wannan tafiya din, ba daidai bane. Su shagalta da sanin hadisan manzon Allah, fiqh wa aqida da sauran su je shagalta da wannan abuwa dan bautar Allah madaukakin sarki, amma da ba kokarin cewa sai su ruguzo su malamai a duniya ba tukuna. Malaman da sun kafu, gaskiyar su ta bayyana, albarkar su ta bayyana, wallahi sai san ci wannan abin tukuna.